بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله. إن شاء الله زام شغبر كراتو أتكيوانا للتافي نامو من البركة كيف تحفظ القرآن، wanda kuma a cikin yardar Allah wannan shine darasinmu na 29, wanda har yanzu ba mu gushe ba muna cikin babin da yake magana akan al'adabul kharijiyatu liqari'il Qur'an, wato ladubba waɗanda suke wato na fili, waɗanda suke na zahiri ga makaranci alƙur'ani mai girma, wanda a cikin wannan babi akwai abubuwa guda 18. Cikin taimakon Allah mun yi bayanin abubuwa guda 16. Yau insha Allah za mu yi bayani idan lokaci ya bayu a abu na 17 da na 18, wanda hakan yake nuna cewar insha Allah za mu gama wannan babin idan lokaci ya ba mu damar hakan. Abu na 17 a cikin wannan babi da yake magana akan al'adabul kharijiyatu liqari'il Qur'an, wato ladubba waɗanda suke wato na fili, waɗanda suke na zahiri ga makaranci alƙur'ani mai girma. Abu na 17 malam yace yustahabbul buka'u inda qira'atil Qur'an wattabaki liman la yaqdiru alaihi, wato an so wanda yake karanta alƙur'ani mai girma ya riƙa yin kuka, yana sheshsheka, wato yana kuka. Menene abin da ya sa shi kuka? Wato yana kuka ne saboda karanta alƙur'ani mai girma, wanda mun yi magana a baya akan wannan, wato akan at-tadabbur, wanda malam ya tattauna mana a cikin dai wannan babi wanda yake ɗauke da abubuwa guda 18. Malam sai ce wattabaki liman la yaqdiru alaihi, wato kuma mutum ya koya wa kansa yin kukan, wato idan shi kwata-kwata ana karanta alƙur'ani amma kwata-kwata sai ka ga shi wato kukan ma baya ma zuwa, to mutum ya ƙoƙari ya saba wa kansa, ya koya wa kansa, ko kuma ya zamana cewa idan kana cikin wato makaranta alƙur'ani ka kalli mutane suna kuka, to wannan kukan da suke yi wato kai shi ya sa aka kuka. Almuhim da ana so mutum wato abin da zai taimaka mutum a nan wajen shine wato sanin abin da kake karantawa, wato in kana fahimtar menene abin da kake karantawan, wani lokaci ma baka san lokacin da zaka fara yin kukan ba. Me dalilin haka? Wato saboda ka san abin da kake karantawa. Wato ina fatan abin ya fito. Wato almuhim dai, wato ba abin da zai taimake ka a nan wajen ka riƙa yin kuka idan kana karanta alƙur'ani mai girma, wato face wato sanin abin da kake karanta shi. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Malam sai ce wal huznu wal khushu', wato da kuma jin ba daɗi a jikinka. Misali kana karanta wata aya, kan misali وقالت اليهود إن الله فقير، misali kamar irin su ayoyin da suke cewa inna Allah faqirun wa nahnu aghniya, wato kamar Yahudawa, wato saboda rashin kunya da rashin da'a ga mahaliccinmu suka ce su ne masu arziki, Allah talaka ne, subhanallah. Wato suka ce nahnu inna Allah faqirun wa nahnu aghniya, wato Allah shine
wato na tabbata duk mai saurare na yanzu wato in ya ji wannan maganar zai ji ba daɗi a jikinsa, wato shine alhuzun ɗin kenan. Wato ka riƙa jin kare dole almuhim dai abin da zai taimake ka a nan waje shine at-tadabbur, sanin me kake karantawa. Wato dole wato baka ma san lokacin da zaka ma yi fushin ba, zaka ji ba daɗi a jikinka. Wato mutum ya buɗi baki ya ce wa mahaliccinmu shine wato talaka shi shine mai kuɗi, kaga wannan dole mutum zai ji ba daɗi a jikinsa. Wal khushu da kuma khushu'i, abin da ake nufi da khushu'i wato shine ka girmama, wato ka ji tsoron mutum tare da girmama sa. Me ake nufi da wannan? Wato kana tsoron mutum wato amma kana girmama sa. Za ka ga misali akwai wasu daga cikin jami'an tsaro, za ka ga mutum a al'adance haka mutum yana matuƙar jin tsoron su, amma kuma fa a zuciyar wani inda a ce za ka ga irin wato ɗuɗɗura musu ashar inda yake yi, wato abin zai ba in suka kira shi zai zo, wato kuma zai yi dariya, zai yi komai, amma kuma yana girmama su a zahiri haka, amma kuma a cikin zuciyarsa baya son su, baya ƙaunar su. An gane ba? Wato abin da ake nufi ana alkhushu shine wato girmama, wato jin tsoron mutum kuma da girmama sa, shine ba wanda ake wa haka shine wato sai Allah madaukakin sarki. Wato ya zama da cewa kana jin tsoron mutum sannan kuma kana girmama sa, ko wanda shi kawai tsoron shi kake ji amma kuma baka girmama sa. Ina fatan wannan shi ma ya fito fili. To sai abu na 18 wanda shine abu na ƙarshe a cikin wannan babi namu da yake magana akan al'adabul kharijiyatu liqari'il Qur'an, wato ladubba waɗanda suke na waje wato ga makaranci alƙur'ani mai girma. Malam sai ce yustahabbul israru bil qira'ati, wato an so mutum ya sirranta karatunsa, wato wannan mustahabbi ne shi ma mutum ya sirranta karatunsa. Malam sai ya ce fa kuma ka sani Dr. Mustapha Murad mai littafi wa yajuzul jahru, sannan kuma fa wato shi ma bayyana karatun fa wato shi ma fa ya halatta, wato abu ne wanda yake halastacce, amma da me yasa? Li maqsudin sahihin, amma kuma da wata manufa wadda take ingantacciya. To za a iya samun wata manufa wadda ba ingantacciya ba, ko dan riya, Allah ya tsare mu daga ita, Allah ya tsare mu daga ita, wato ko dan riya ko dan wasu dangoga nata. Imma zai kasance wannan bayyana wanda kake yi li tajwidil hibzi, wato saboda kai tathbit, anan at-tajwid ana nufin bi ma'ana imma li tajwidil hibzi, wato saboda ka kyautata haddarka. Kun ga abu ne wanda yake sananne a wajen mu, wato at-tajwid lugatan shine madha huwa al-ityanu bil jayyid. An gane ko? Wato saboda ka kyautata, saboda ka tabbatar da haddanka shine kake daga murya saboda ka yi haddarta ka. Au liyuqidhal wasnan, ko kuma saboda an zauna ana musaffa ana tilawa, wato sai ka ga wani abokinka wato shi kuma yana ɗan gyangyaɗi haka, to sai ka ɗan ɗaga murya. An gane ko? Ka ɗaga murya, wato misali ka ɗan ɗaga murya, amma saboda misali me maksudin ka na ɗaga wannan muryar? Wato saboda ka kore masa wato alwasnan, ka kore masa wato gyangyaɗi da yake. An gane ko? Wato aka ce alwasnan shine wato yawan gyangyaɗi sosai, shine ma da yace kafirun nu'athi, wato wanda yake da yawan gyangyaɗi, da an zauna karatu kawai shi kenan yayi bacci. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Yace au fi mujtami'atin nasi, wato ko a cikin taron mutane shine kamar yadda muka faɗa, ko a musaffa ko kuma wani abu da yake makamanci wannan. Au li ta'limi ghairi, ko kuma saboda mutum ya koyar da waninsa, wato almuhim dai waɗanda za ka koyar da su ilimin ka sune alaqarib, wato ƙannanka da yayunka da saura da dai alaqarib da aka faɗa abu ne wanda yake, wato ko saboda ka koyar da wasu, wato kana ɗaga murya ne saboda wato ka ɗaga murya ka yi karatu bi sautin jahwari, wato da babbar murya ka yi karatu da babbar murya saboda kowa ya ji, saboda kowa ya saurara. Za ka ji ana complain ɗin wasu daga cikin waɗanda suke ba da lecture ko malamai ko sauransu. Ana iya samu za ka ga wani yana magana in ba musamman a ce wajen ba mic ko kuma ba wani abu da yake ɗan ƙara wa mutum sauti, sai ka ji ana cewa musamman waɗanda suke zama a baya,
suke wato complain ko sun ce suna korafin cewar ba sa jin muryan malam wane kaza. Kuma wannan shine ƙarshen darasin nan namu na 29. Insha Allah Allah kai mu satin gaba za mu tashi a darasi na 30 da yardar Allah. Amma idan muka zo wato za mu yi khulasar kafin mu shiga cikin wani babi, to za mu yi khulasar waɗannan abubuwa guda 18 da muka karanta su a cikin darasi guda ɗaya baki ɗaya. Abinda muka faɗa daidai Allah ya bamu ladansa, wanda kuma muka yi kuskure Allah gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Alhamdulillah.